أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه. ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نصيحة جاكمو لسورة جماعة مودوكا باكيدا. Jama'ar musulmi, yanayin da musulmin ƙasar nan suka sami kansu a ciki abu ne mai bakanta rai ga kowa da kowa. Duk musulmi wanda yana da kishin addinin musulunci, to ran shi zai ɓace idan ya hangi abin da musulmi suke ciki. Na ɗaya, mun rasa haɗin kai da son juna. Abu na biyu, gabaki ɗaya duniya ta mamaye zukatanmu, ba abin da muke hanga, ba abin da muke kalla, sai duniya da ƙyallenta da duk abin da yake ɗauke wa mutum hankali daga sha'anin Ubangiji ko kuma sha'anin lahira. Hakanan kuma idan an lura, tarbiyya ma irin ta musulmi mun rasa ta. Saboda haka ya kamata musulmi mu sani, haɗin kai abu ne wanda yake wajibi ne a kanmu, kanmu ya haɗu, domin wannan al'umma tamu, al'ummar musulmi, Ubangiji maɗaukakin sarki ya kaɗaita ta ko kuma ya haɗa kanta, inda yake cewa wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. A wani wuri yana cewa ana rabbukum fattaqun. Kamata mu sani, al'umma idan kanta bai haɗu ba, to babu ita. Haɗin kai shi ke ba da ƙarfi ga al'umma. Kuma haɗin kai ɗin nan ba sai lalle manyan mutane kurum ba ne. Kamata yi kowa da kowa su shiga a ciki. Sarki, talaka, mawadaci, mabuƙaci, marasa abun hannu, namiji, mace, yaro da babba, hakanan kuma duk gabaki ɗaya, malamai, ‘yan siyasa, ‘yan kasuwa, matasa, waɗanda suke harkar siyasa kuma da dukan ɓangarorinsu. Na state ko kuma na cibiyar gwamnati, wato na gwamnati na tsakiya kamar na federation, membobi na House of Reps da kuma membobi na Senate da kuma waɗanda suke cikin executives da waɗanda suke cikin sha'anin judiciary, duk gabaki ɗaya wajibi ne a kansu su haɗa kansu da 'yan uwansu. Ubangiji maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أنا أفيلي وبنجينا تشيمنا ياكو ودن دسكي إيماني وزورون الله دغسكي كما كدا كويردامو توات إسكي كوفا تشيكونا كان الدين مسلمتي. Dukanku gabaki ɗaya ku riƙi igiyar Allah tabaraka wa ta'ala, kada ku rarraba, ma'ana ku riƙi musulunci, ku riƙi alƙur'ani, ku riƙi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku riƙe ta da gaske, ku riƙe ta da gaske, kada ku yarda kanku ya rabu kan wani lamari. Sa'an nan kuma ku sani, idan musulmi Allah Ubangiji ya ba shi matsayi na shugabanci ga jama'a, dole ya sani Ubangiji shi ne mai kula da shi, kuma shi ne mai ganin ayyukansa da abubuwan da yake yi. Duk lokacin da ya ci amanar wa'innan musulmi, Allah Ubangiji zai tuɓe shi daga ni'imar da ya ba shi.
ko ma wannan tubewa bai ganta ba a rayuwarsa to zai gamu da ita wato lahira ko kuma ya gamu da ita kafin ya bar duniya saboda haka ya kamata musulmi mu san kimar hadin kai ubangiji yana cewa la tanaza'u fa tafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna allaha ma'a as-sabirin kada ku yi jayayya saboda idan kun yi jayayya a tsakaninku za ku gaza kuma karfin ku duka ya tafi a banza a lokacin wato makiya sai su ci ku araha ko kuma a banza ma'ana dai makiya addinin musulunci sai su samu nasara a kanku tunda kanku ya rabu to yanzu abin da muke gani a tsakanin jama'ar musulmi kowa ya kama hanyar shi ya fuskanci wani abu daban wanda ya samu matsayi a cikin harkar siyasa babu abin da yake damun shi sai dai duniyar nan kuma yana gani ya yaudari mutane ne saboda rashin wayonsu kuma bayan ya samu matsayi ba yadda za a yi da shi a ganin shi to amma ai musulmi duk matsayin da ya samu ne a bisa tsarin musulunci wayanda suka zabe shi sun zabe shi akan shi wannan wakilin su ne wanda zai lamince musu biyan wasu bukatu musamman ma abin da ya shafi addinin su da kwanciyar hankalin su da amincin kansu saboda haka dan uwa wanda Allah ubangiji ya baka matsayi na siyasa ko gwamna ne kake ko member ne na House of Assembly ko member ne House ko member ne na House of Reps ko kuma ka zama senator ko ka zama minister cikin executive ko ka zama duk abin da zaka zama ko ka zama shugaban kotu ko member na kotu na kowane iri har kotun koli duka dai idan Allah ubangiji ya baka kaddara mutane su dauke ka duniya ne ka same ta daga hannun ƴan duniya amma kai karka manta da Allah ubangiji wanda ya halicce ka wanda kuma shine ya baka wannan matsayi ka cautata alakarka da ubangiji ka cautata alakarka da mutanen da suka zabe ka karka manta da su sa'an nan kuma dole musulmi ya sani fa Allah bai bashi izini ya aikata wani abu wanda yake za a kira shi zalunci muna barin zalunci a cikin harkar musulunci don Allah ne ya umurce mu da yin haka ba domin wani abu ba kuma ka samu daman wato cin amana ko sata ko kha'inci ko zalunci duk da ya kamata imaninka ya shamake ka ya hana ka aikata irin waɗannan abubuwa wannan muna faɗa ne saboda sha'anin amana abu ne mai nauyi wanda Allah ya bashi ilimi shi ma amana ce Allah ya bashi ya riki wannan amana da lumana da aminci da gaskiya kai malami dole ka faɗi gaskiya dole ka yi wa nasiha ka yi nasiha ga wanda Allah ubangiji ya haɗa ku manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi yana cewa addinu an-nasiha tamimu dari yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana addinu an-nasiha addinu an-nasiha addinu an-nasiha har sau uku addini dai nasiha ce wato fadin gaskiya addini shine fadin gaskiya Abu Hurairata shi ma ya ruwaito mana hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa Allah ubangiji yana son muku abu uku ko kuma yana son ku da abu uku yana yardan muku abubuwa guda uku na daya an ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wato yana son ku da tauhidi ku bauta wa Allah kada ku yarda ku hada shi da wani abu cikin wato daga cikin halittansa ko ne iri abu na biyu shine wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu kuma dukan ku kuriki ijiyar Allah ma'ana kuriki alkawarin Allah kuriki qur'ani kuriki tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da kyau
واعتصموا بحبل الله جميعا دوكان كوكيجير الله ولا تفرقوا كذا كل ربا كوكما كذا كل ربا كنكو وأن تناصحوا ما ولاه الله أمركم كما أن أمر شيكو دا شيوا كيوا واندا ألا أبنجي يجب من تعلم رنكو أهنونسا واتواندا ياشو غبان شيكو كما يوچه غبانكو ببانكو كيمش نصيحة تو أنان شين أبين مكرسا بابو واني دا زي إيه غامة أن أوانسا غسكيا كوا ينا منافنتر أن أوانسا wato kowa yana ma kowa munafunci ba wanda zai ce ma dan uwansa abu kaza din nan daidai ko kuma abu kaza din nan ba daidai ba ba mai fadin haka wannan shine sanadiyar wannan bala'i da muka fada a ciki a kasar mu ta Najeriya a Najeriya yau babu abin da yafi musulmi araha musulmi ya zama bashi da kima musulmi ya zama bashi da kalma musulmi ya zama bashi da wa'adi musulmi ya rasa tsoron Allah musulmi ya rasa hadin kansa da ƴan uwansa musulmi musulmi ya rasa son ƴan uwansa musulmi musulmi ya rasa ma hatta son addinin shi saboda duk wata bukata nasa na duniya in ya hangota to yana iya ya bar addinin shi ya bar duk wani abu da ya koya daga wannan addini saboda biyan wannan bukata wannan ko babban kuskure ce ita ce sanadiyar wannan bala'i da muka iske kanmu a ciki dama ubangiji madaukakin sarki yana nuna wa mutane ayoyinsa ne daga cikin ayoyinsa in ka taimaki addininsa sai taimake ka kamar yanda ya fada in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum idan kun taimaki addinin Allah idan kun taimake Allah ma'anan kun taimake addinin sa shi ko zai taimake ku da nasara da biyan bukata da kuma daukaka ku akan duk mai jayayya da ku sannan kuma zai tabbatar da digadigan ku bisa tafarkin sa zai tabbatar muku a kasashen ku zai amintar da ku a cikin kasashen ku ya ba ku lafiya ya ba ku kuma zaman lafiya ƴan uwa musulmi kada mu manta Allah na tare da mu duk inda muke Allah na tare da mu yana sane da abin da muke ciki duk inda muke saboda haka mu ji tsoron Allah kada Allah ya zama shine wato mafi wato karamin abu da muke jin tsoron sa misali sai kaga mutum baya aikata munanan abubu a gaban dan uwan shi ko kuma gaban wanda yana girmama cikin halittan Allah amma a gaban Allah ba ruwan shi zai yi duk abin da yake so wannan babban kuskure ne wanda ta same mu kuma ba abin da yafi mutuwar zuciya manzo Allah ya ba mu labari da kwai lokacin da zai zo dukkan wato wadanda ba musulmi ba a duniya sai su hada kansu akan musulmi kama yadda masu cin abinci su hadu wato su kewaye hakocin su ko kuma tray din su na abinci su kewaye shi su ci abinci haka al'umar musulmi za ta kasance a idanun waɗannan mutane dalili kuwa girman musulmi da musulunci duk Allah zai zare daga zakatan makiya addinin musulunci ko kuma musulmi Allah ubangiji zai saka wato rauni a cikin zakatan ku manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi haka aka tambaye shi ya manzon Allah muna saboda wato ana kewaye mu ana sa mu gaba ana nuna mana fifiko saboda mu kadan ne yake a'a ai kuna da yawa sai dai za ku zama kumfa kamar kumfan nan wato dauda na ruwa in yana gudana ya dauke tafi da shi din nan to suka ce masa ya manzon Allah me dalilin wannan yake تنزع الهيبة من قلوب عدوكم ويوضع في قلوبكم الوهن واتو جرمانكو ذات زبي أزكا تمك ينكو سنن زا أسكا واتو صورو دا روني اتكين زكا تنكو روني اتكين زكا تنكو أكا تي مساء رسول الله وما الوهن وهن منين كنن ya ce wahan din shine
wato son duniya da tsoron mutuwa. Son duniya da tsoron mutuwa. ‘Yan uwa musulmi a nan ya kamata mu tsaya, mu yi tunani, shin wannan magana ta same mu ko bata same mu ba? Son duniya kowa ya sani daga zuciyarsa, ba abin da aka sa gaba ko kuma an sa gaba kamar duniya. Sannan kuma babu wanda ya yarda ya sadaukar da kansa saboda musulunci, saboda rayuwar duniya ta fi musu, dama haka ne. Lahira me aka gabatar mata? Wani irin guzuri aka yi aka guzurta ta da shi? Ko kuma wani irin ayyuka na alheri da aka taskace can ko kuma aka sa su a account na lahira? To mutum in yana gari ba zai so ya kaura ya je jeji ba, saboda jeji ba shi da gida, ba shi da wani abu. Haka lahira ta zama jeji a wurinmu, muna jin tsoron koma wurin Allah don ba mu gabatar da wani abu na alheri ba. ‘Yan uwa musulmi, ina fata Allah ya ba mu basira, ya karfafa mana imani, ya haɗa zukatanmu. Sannan kuma abu na ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, mu kula da tarbiyyar yaranmu. Yara na musulmi matasa, kun gani tarbiyya ta taɓarɓare, ba a kula da tarbiyyar yara ba. Yaro yana fita da gida ya zo da abu ba za ka tambaye shi ba. Yaro yana da abokai ba za ka tambayi wani irin mutane ke abota ba, har ya zama yaro gagaragari ya je bata kansa, ya bata harkokin addininsa gaba ɗaya duka, ya zama ko mai sata ko mashayi ko mai kwaya ko kuma ya shiga cikin tsarin masu tsare hanya, masu kashe mutane a banza. Duk waɗannan abubuwa iyaye da kwai alhaki a kansu, domin idan iyaye suka kula da ‘ya’yansu yadda ya kamata, irin waɗannan abubuwa ba za su faru ba. Waɗannan abubuwa duka mun sani amana ce a hannunmu, kuma kowannenmu za a tambaye shi gobe a lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullukum mas’ulun wa kullukum mas’ulun an ra’iyyati, kowane ɗaya a cikinku abun tambaya ne gobe a gaban Allah, za a tambaye shi daga amanar da aka saka a hannun shi. Wa kullukum mas’ulun an ra’iyyati, kowane ɗaya a cikinku abun tambaya ne game da abin da aka sa a hannunsa ya kula da shi. Matarka da ɗanka da abokanka da almajiranka in ka kasance malami ne, da kuma ma’aikatanka in ka kasance ɗan kasuwa ne, da kuma waɗanda sun kasance mabiyanka ne in kai ɗan siyasa ne ko kuma kai sarki ne, duk gabaki ɗaya za a tambaye ka, ba laifin kanka kurum ba ne. A’a, duk abin da ya sami talakawarka in ka kasance sarki, ko ‘ya’yanka in ka zama uba, ko kuma almajiranka in ka kasance malami, ko kuma waɗanda suke maka aiki harkar dukiyarka in ka zama ɗan kasuwa, ko kuma waɗanda suke tare da kai don su taimake ka a rayuwarka in ka zama ɗan siyasa, duk waɗannan gobe a lahira Allah Ubangiji zai tambaye ka game da su, yaya ka aboce su, wani irin taimako na gaskiya ka yi musu, su kuma za a tambaye su wani irin amana suka nuna maka, wani irin riko na gaskiya suka riƙe ka da shi. Saboda haka ya kamata babba da ƙarami gabaki ɗaya, malami da jahili gabaki ɗaya, sarki da talaka gabaki ɗaya, wa mawadaci da fakiri gabaki ɗaya, dukansu gaba ɗaya ya kamata su ji tsoron Allah, su haɗa kansu, su riƙi igiyar Allah, su kyautata rayuwarsu, ruka su auna ta bisa ma'aunin Qur'ani da ma'aunin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu dace, ‘yan uwa musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.